amsa ta kawai sai ne addu'a na tambayar ita ce mutumin da ya yi mafarki maciji yana bin sa yaya ne ma'anar wannan mafarkin nasa. Idan aka ce mutum ya yi mafarki na maciji yana bin sa, maciji idan an gan shi a duniya ma ba a zahiri ma ba a mafarki ba, abu ne wadda mutum yake neman tsarin Allah da ganinsa, abu ne da daga mutum ya gan shi yake tsoruta. So ina ga idan ka gan shi a mafarki kuma zai zaburar da kai wani maciji. To idan har macijin da mutum ya gani bakin maciji ne wanda daga ya gan shi a ganinsa yana ba da tsoro, to wannan yana nuna wani maƙiyi ne mai girman gaske a cikin lamarinsa, wadda yana ƙoƙarin yana bibiyar al'amuransa, yana ƙoƙarin ya ɓata. Maƙiyi ne shi ne suke cewa aduwwun tamun, maƙiyi ne cikakke. In ka ga baƙin maciji yana binka, in kai ɗan kasuwa ne to ka tashi ka nemi qul a'udhu bi rabbin nas falaki la ayatul kursi ka dage da yi dan Allah ya raba ka da shi. In ma wace irin harka kake yi, in har ka ga maciji yana binka baki ne ba da tsoro, to lalle akwai wata matsala wadda maƙiyi ya sa ka a gaba kuma yana ƙoƙarin ya cimma. In ka ga yana binka da gudu kana guduwa, to yana binka ne na ƙoƙarin ya taɓa ka. In ya sari mutum, wani za ka samu sai ya yi jinya yake tashi. Wannan maciji yana da wannan illa. Wani ana haɗawa ya zama aljani ne suka turo ko wani abu. To irin wannan Allah sai ya fahimtar da kai don ka tashi ka dinga dagewa da addu'a. Idan kuma macijin da ka gani mai kala ne mai ɗan kyau haka, da binka yake yi da gudu yana tsorata ka, kalarsa tana da kyau baya ba da tsoro, wannan kuma wani munafiki ne da yake tare da kai, yana ta ƙoƙarin sai ya nuna ma shi masoyinka ne, amma kuma maƙiyinka ne a cikin riga, yana tare da kai ne kawai amalli. To wannan macijin da aka gan shi da irin wannan suka kenan. In ka maciji kuma akan shimfidarka, to in a mace yake da sauki yana nuna ma cewa ka gama da makiyanka. In kuma ka gan shi yana raye, in kai namiji ne yana nan gashi a cikin rigarka ko a jikin rigarka, to su masana abin suka ce zai iya zama matarka ce, wata kana da wata mata wadda take kunshe da wata masifa wanda tana ƙoƙarin neman ka da wani sharri, sai ka tashi ka dage. In kuma ka ga macijin har ka tsaga shi biyu ko ka fasa shi misali ka yanka shi, to ka riga ka gama da maƙiyinka, kuma za ka iya samu abin da kake nema, abin da yake ƙoƙarin ɓatawa ba zai samu nasara. Akwai lokacin da kuma macijin za ka yi mafarki da shi yana shiga gidanka yana fitowa, to shi kuma wannan ana nuna maka maƙiyi ne amma kuma na cikin gida. Maƙiyi na cikin gida ba lallai ya zama matarka ba lallai ya zama ƙaninka ba lallai ya zama yayanka ba, amma dai zai zama wani mutum ne wanda kai ka amince masa yana shiga cikin gidanka ko yana shiga al'amuranka, amma kuma lamarinsa akwai abin tsoro a ciki. Wannan duka mafarkin maciji yana zama da irin wannan matsala. Don haka idan har mutum ya sami kansa a irin wannan, ya dage da karanta surori kamar wadda muka faɗa na neman tsarin Allah, don ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya raba shi da shi wannan shari na abin da ya gani. Amma lalle din ganin maciji a mafarki din abu ne mai illa sosai, wanda idan mutum ya gan shi in bai nemi tsari ba za a samu matsala kwarai. Wannan shine wallahu a'lam.